ina ma wuta kallon su da kuma wasa wannan shi ne wani da mai suna Butulci kakarawa a cikin shirin kasance a cikin shirin suna Nabaseey. Ce za a kasance tare da Butulci gwamnati. Za mu fara nuna mushi a yi cikin nan mushi na Nabaseey. Za mu fara nuna mushi da sabuwar a cikin nan sai kuma inda ne za ku a shagon sa cikin da ya zuta da ke cikin kuma ba sai kuma za mu samu sa'a isa na kuma communication a kan titin duniya shi kuma a tumanin na kuma bisa a kan da fulada a nan ne kaɗai za mu samu kwastocin sarki mai suna Butulci kuma za ku sami karfe a kan sai kuma yau kuma da ɗauki cikin namu idan na masu a nan kaɗai ne za mu san cewa muna da yau kwaɗin da kwaɗin da muke a ranar wanda shi ne Butulci kan yasa.